Congrats 'yan Kaduna, barka da arzikin fita daga yajin aikin kwana uku. Kwana uku aka yi cikin duhu dindim da takura a jihar ta Kaduna sakamakon yajin aikin da ma'aikata suka shiga don nuna bacin ransu kan matakin gwamna El-Rufai na korar ma'aikata 7,000. Haka dai aka yi ta drama a jihar inda gwamna Nasir El-Rufai a cikin fushi ya ce yana neman Ayuba Waba wato shugaban 'yan kungiyar kwadago ruwa a jallo har da saka tukwici ga duk wanda ya kamo masa shi. Amma fa da alama hakan bai jijjiga 'yan NLC in ba, inda su ma suka mayar masa da martani mai zafi inda suka ce sun gaya wa jami'an tsaro su kama musu Nasir El-Rufai. Dama dai akwai wata karin magana ta turanci wacce ta ce when two elephants fight it is the grass that suffers, wato idan giwaye biyu suna fada ciyawa ce ke shan wahala. Wasu 'yan jihar sun yi ta gunaguni kan yadda yajin aikin ya tsayar da komai cak a Kaduna. Gwamnatin jihar ta yi ikirarin cewa sanadin yajin aikin wasu jarirai biyu sun rasa rayukansu, sai dai wasu rahotanni sun musanta hakan. Yanzu dai kallo ya koma sama, Abuja nake nufi kenan, inda ministan kwadago Chris Ngige yake kokarin sulhunta bangarorin biyu. Shin wa kuke ganin ya kamata ya daga kafa a cikin bangarorin nan biyu domin kawo ƙarshen wannan sa'insar? Mu haɗu a comment section.